Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da dawowa HausaSploit. A wannan darasin za mu koya muku yacce za ku yi creating ɗin Shodan account, da yacce za ku yi login, da yacce kuma za ku samu Shodan API. Okay? Mu tafi cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alright, so abu na farko da ya kamata ka fara shigowa cikin wannan website din mai suna shodan.io. So anan zaka taba setting sign up, gashi nan. Alright, so ana wajen sai ka taba setting register. Okay? So ana wajen zaka zo ka saka username naka, ka sa password, ka ƙara sa password din, sai ka saka email naka, sai ka taba setting create. In ka taba setting wannan subscribe, za su ci gaba da turo maka messages ne ta cikin email naka haka da sauransu. Okay? So idan ka yi create na account, zaka taho sai ka taba setting login. Okay, so ni already ina da account, bari in yi login. Na zan saka abbalo. Okay, bari mu ga idan ban manta password din ba, sai mu danna enter mu ga. So za ta kawo ni na wajen create an account. So ina ga bana da account a can, amma bai yiwu a ce bana da Shodan account ba. Bari in saka lucky mu ga. Ni na san dole ina da Shodan account. Okay. So gashi nan ta kawo cikin dashboard din, gashi nan kuna gani successfully, ga email nan da komai da komai. So kaka saka real email naka, kawai ka sa fake email. So duk email din da ya zo maka kawai ka saka a wajen. Kun fahimta? So gashi nan mun yi creating din Shodan account. So daga nan wajen za ta gwada maka show API. Gashi nan kuna gani API key, gashi nan show, sai ka taba setting shi. Alright, so za ka ga QR code nan ta bada, ga kuma API din mu nan. So kun ga yacce ake create na account da login, da kuma yacce ake samun API. So wannan API din ka kuskura kai ba ma wani ita, ya je amfani da wani, ya hada wani script, ya je aiki da wannan API din, so duk wata banna dai za a iya tracking naka. Kun fahimta? So tana da matukar power sosai. Kar ku kuskura ku yi sharing nata ku ba ma wani. Idan kuma kun ba wani ita, ku taho ku yi login, sai ku taba set reset, gashi nan. So zai maku generating din wata API din. Kuma ina gama wannan bidiyon zan yi reset nata haka da sauransu. Kun fahimta ko? So tana da matukar amfani, kula da ita sosai. So haka ake creating din account da komai da komai. Okay, so Allah ya taimaka.